Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wani darasi. Insha Allah kamar yadda aka saba yau darasinmu da za mu yi shine yadda ake haɗa subscribing button. A kai tsaye za mu ɗauko abin tun daga ainihin farkon fari daga inda za mu haɗa wannan rubutu na subscribing ɗin zuwa lokacin da za mu zo mu haɗa har ya kai lokacin da ƙararrawa za ta yi ƙara idan an taɓa. Da fari za ka shiga Fizzar Lab kamar haka. Kamar yadda kuke gani yanzu ga mu a cikin Fizzar Lab nan. Idan ka buɗe Fizzar Lab dai kowa ya san aikin Fizzar Lab. Za ka goge wannan test ɗin kamar yadda kuke gani. Sai ka taɓa ainihin plus ɗin nan, sai ka taɓa wannan shapes ɗin. Yanzu ga shi ya ba mu shapes nan fari. To yanzu kai tsaye za mu taɓa wannan. Ga shi yanzu mun ɗauko shi. Za mu ƙara mar girma yadda muke so. Kuma mu rage shi kamar yadda muke so. Kai tsaye kamar yadda kuke gani yanzu ga shi wannan application ɗin ko in ce wannan ainihin aiki da za mu yi. So a nan za mu ɗauki kalan da muke so. Kai tsaye yanzu bari mu zaɓi kalo. A nan wajen za mu yi ja ne ko da yake bari mu yi dai wani kalo dai wanda zai ɗan saɓa da yadda aka saba ganin shi wannan subscribing button ɗin. Kai tsaye za mu ɗan juya shi haka kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan rage tsawon shi. Yawwa so za mu iya barin shi haka nan insha Allah kamar yadda ake gani. So yanzu a nan wajen sai mu sake taɓa wannan alamar plus ɗin sai mu je gallery domin mu je mu ɗauko ainihin hoton abin nan namu kamar haka. Yawwa ga shi a nan. So yanzu ga shi mun ɗauko shi mun kawo shi nan wajen kamar haka. To kamar yadda kuke gani ga shi wannan kenan. So yanzu kai tsaye za mu yi rubutu ne a gurguje. Kada bidiyon ya yi tsawo. Yanzu wannan rubutun sai mu ɗan jawo shi mu dawo da shi nan haka. Yawwa sai mu taɓa editing. Kamar yadda ake gani ga shi ya kawo cikin keyboard namu. Sai mu ɗan yi manyan rubutu. Kamar haka. Yawwa. To. Kamar yadda kuke gani ga shi yanzu mun haɗa wannan subscribe ɗin. Yawwa sai mu danna ok. So a nan za mu ɗan canja masa ainihin wato style nashi kamar haka. Sai mu ɗauki wannan kalo. To yanzu ga shi mun haɗa subscribing button. Kai tsaye bari mu ɗan ƙara mar girma kaɗan. Size nashi haka kaɗan sai mu ɗan. Yawwa saboda ya ɗan ƙara fita fili. Kamar yadda kuke gani. To kai tsaye yanzu wannan aiki ga shi mun yi shi a cikin Fizzar Lab. Kamar yadda kuke gani. Yawwa to yanzu kai tsaye sai mu taɓa wannan alama. Sai mu taɓa transparency ɗin nan. Sai mu ainihin sauke shi. Sai mu taɓa wannan alamar memory card ɗin. Sai mu ce save as image. Ga shi nan ya nuna mana png. Kowa ya sani png dai foto ne wanda ba shi da background. To da shi za mu yi amfani. Sai ka taɓa save to gallery. Yawwa to alhamdulillah yanzu mun gama wannan aiki a cikin application na Fizzar Lab. Kai tsaye za mu fita free. Sai mu koma mu je mu shiga kayan master domin mu ƙarasa ainihin aikin da za mu yi. Insha Allah rabbi. Yawwa kamar yadda kuke gani yanzu mun fita daga cikin Fizzar Lab. Yanzu mun koma cikin application na Kine Master domin ci gaba da tsara abin da muka sa gaba. Kai tsaye kamar yadda kuke gani ga shi nan mun ɗauki wannan 16:9. To sai ka taɓa media. Sai ka ɗauki ainihin wato background. Za ka ɗauki background ne kalan wanda kake so ka yi aiki a kai. Amma kai tsaye mu za mu ɗauki background na wannan ashkalo amma bai mu mai da shi green kai tsaye. Kamar yadda kuke gani yanzu ga shi mun ɗauki background mu mai da shi green. So a nan wajen za mu je mu ɗauko sai mu taɓa layer domin mu je mu ɗauko ainihin aikin da muka yi a wancan Fizzar Lab ɗin. Yawwa kamar yadda kuke gani ga folder na Fizzar Lab nan ga aikin da muka yi a cikin Fizzar Lab. Wannan shi ne abin da muka buga Fizzar Lab wato subscribe ɗin nan. Kamar haka za ka mai da shi ɗan gefe. Yayi kamar ya ɗan ɓuya. Yawwa to kai tsaye gefen hannun hagunka ga alaman key nan sai ka taɓa shi haka. To sai ka sa hannunka na dama misali sai ka ɗan taɓa kan wannan hoton subscribing ɗin sai ka ɗan tura shi gaba kaɗan.
Yawwa, kamar haka sai ka sake dawo da hannunka ka taɓa wannan subscribe ɗin da ya ɗan buɗe, sai ka jawo shi ya fito fili, ka jawo shi kamar haka. Yawwa, to kamar yadda kuke gani gashi nan muna jawo shi. To a yanzu za mu iya barin shi a daidai wannan guri kamar yadda kuke gani, sai ka sake ɗan tura wannan kamar haka. Hawwa, to sai ka taɓa wannan plus ɗin a kai tsaye. Yanzu ka gama saka masa ammunition, yanzu gashi yana ammunition, bi ma'ana yana motsi. To daga daidai inda ya tsaya da motsin shin nan, sai kai ma ka dakatar da shi, sai ka sake taɓa layer. In ka taɓa layer sai ka je ka da ka shiga media, sai ka samo hoton ɗan yatsa wanda kake da shi a cikin wayarka domin ka kammala aikin ka da shi, sai ka saka shi kai tsaye. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun shigo cikin ainihin abin nan namu, folder ko in ce gallery namu. Gashi mun ɗauko hoton wannan ɗan yatsa da muke muku bayani. Insha Allah za mu ajiye muku link na wannan hoton ɗan yatsa a ƙasan description, domin mai buƙata zai iya ɗaukan shi kai tsaye kamar yadda kuke gani. To a nan wajen za ka ɗan saka shi kaɗan, ya ɗan ɓuya kaɗan kamar haka. To shi ma sai ka taɓa. So kafin mu ɗan yi aiki a kan shi, bari mu ɗan rage tsawon shi kamar haka. A nan sai mu yanke shi a kai tsaye. Gashi yanzu mun yanke. So a nan wajen shi ma kamar yadda muke gani, za ka ɗan taɓa alamar ɗan ki ɗin nan kamar haka, sai ka ɗan tura shi gaba kaɗan. Yau, to sai ka kama shi a nan wajen kamar haka, sai ka jawo shi, sai ka ɗora shi a kan wannan subscribing ɗin. Misali yanzu gashi ya hau, sai ka sake ɗan sa yatsan ka a wannan gefen, ka ɗan tura shi haka. Yauwa, to kamar yadda kake gani gashi yanzu mun tura shi, sai ka sake dafa shi a nan wajen, sai ka sauke shi ya koma ƙasa. Shine ma'ana ya zo ya taɓa subscribing, ya koma kenan a kai tsaye kamar yadda kuke gani. Bari mu play ɗin shi kaga yadda abin ya kasance. To gashi ya zo ya taɓa, gashi ya koma a kai tsaye kamar yadda ya zo ya taɓa ɗin nan ya koma. So kafin ya koma za mu bar shi a nan, sai mu taɓa layer, sai mu je mu nemo hoton ƙararrawa a kai tsaye. Idan mun taɓa layer za mu taɓa alamar text ɗin nan a nan wajen, sai mu ɗan taɓa alamar hoton wannan idanu da baki ɗin nan kamar haka. Gashi a hannun dama sai ka taɓa kanshi. To a nan wajen ga alamar agogo a nan gefe, ka taɓa shi za ka iya samun ƙararrawa. Kai tsaye ga ƙararrawa, yanzu mu taɓa ta, sai mu danna okay. To yanzu ga ƙararrawa nan mun kawo ta wannan guri kai tsaye. Kamar yadda kuke gani dai, haka aikin zai ci gaba da gudana insha Allahu rabbi. Ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel mai albarka, domin kawo muku darussuka masu amfani insha Allahu rabbi. Kai tsaye yanzu ga nan ƙararrawa mun kawo ta ainihin wannan guri, mun kawo ta shiga cikin wannan aiki namu. Za mu saita ta a daidai yadda muke son ganin ta a wannan waje insha Allahu. Ko a haka muka bar ta dai ƙararrawa insha Allahu, zaman ta yayi a nan wajen. So kamar yadda kake gani, to yanzu sai ka ɗan sake filayin nashi kaɗan zuwa lokacin da hannun nan ya ɓuya. To yanzu hannu ya ɓuya, sai ka taɓa kan wannan ƙararrawa, sai ka ɗan datsa ta. Nan ba yankewa za ka yi ba, kai tsaye za ka taɓa wannan zaɓi na uku na ƙasa kenan. Shi gashi ya ɗan yanka ta ne kaɗan. Kamar yadda kake gani yanzu gashi ya ainihin yanka ta. To kai tsaye a nan wajen, za mu iya ɗan ƙara adjust ɗin shi wannan, saboda hoton ɗan yatsa ya zo ya taɓa ta tukunna. Da zaran hoton ɗan yatsan nan ya zo ya taɓa, sai mu saka wa shi kuma wannan ɗin ammunition kai tsaye. Kamar yanzu gashi, to a nan sai mu sake dawo da hoton ɗan yatsa ya zo ya taɓa wannan ƙararrawa kamar haka. To a nan sai mu sake ɗaukan hoton ɗan yatsa kamar haka. Yauwa, to yau ga hoton ɗan yatsa mun sake ɗaukowa. To a kai tsaye shi ma za mu yi ɗan ɓuyar da shi haka. Yauwa, to sai mu taɓa wannan ɗan ki ɗin har yanzu kamar haka. Shi ma sai mu ɗan tura shi hakan nan. To yanzu gashi ƙararrawa ta fito kenan. Sai mu sa hannunmu akan ɗan yatsan haka, sai mu ja shi sama ya ji shi ma ya taɓa wannan ƙararrawan kai tsaye. To yanzu gashi ya taɓa ƙararrawa kamar yadda muke gani. Yauwa, to sai ka sake dawo da hannunka nan, sai ka ɗan ƙara tura shi gaba kaɗan haka. Yauwa, to sai ka sake taɓa wannan hoton ɗan yatsan kamar yadda shi ya koma ƙasa, sai ya ɓace gabaki ɗaya ma.
yawwa, to alhamdulillah yanzu ka hada subscribing kenan, ka hada subscribe button kai tsaye. Yanzu me muke da bukata anan? So abinda muke da bukata anan har yanzu anan wajen zamu sa wannan kararrawa za ta yi ainihin wato amination kenan, kamar yadda aka zo aka taba ta, ya kamata a ce ta dan girgida, ta dan girgidi kadan. Misali bari ka ga yadda abun namu ya kasance. Yawwa, kai tsaye ka ga gashi an taba, ga kararrawa ta fito, sannan wannan hannu ya zo ya sake taba wannan kararrawa. So anan wajen za mu so wannan hannu ya dawo saman kararrawan nan kamar haka, kamar yadda kuke gani gashi. To anan wajen ne ne wannan gyara. Yawwa, to yanzu ya taba mana kararrawa a kai tsaye. Yanzu wannan kararrawan za mu sa ta ita ma, daga an zo an taba ta ya ta yi motsi. Misali daga an taba ta za ta iya motsi kamar haka. To ga kararrawa an taba, bayan hannu ya koma, ya kamata ita kuma kararrawa sai ta yi girgidi kamar haka. To ita ma yadda za ka sa mata motsi, sai ka dan taba alamar ke kamar yadda na taba yanzu, sai ka dan tura shi gaba kadan haka, sai ka taba wannan alama. So gashi bata tabu ba. Yawwa, sai ka dan taba wannan alama haka. Yawwa, sai ka dan kara jan shi haka, sai ka dawo da kararrawa, sai ka dan sake tabawa, sai ka dan sake juya ta kadan haka, kamar yadda kuke gani. Sai ka sake tabawa kadan, sai ka juya ta haka. A za ka juya ta daidai gwargwadon yadda kake so ne kai tsaye, amma mu za mu iya barin ta haka kamar yadda kuke gani insha Allah rabbi. A to gashi yadda abun ya kasance. To ka gani, to ga kararrawa an taba. Yawwa, to alhamdulillah. To anan yanzu muna da bukatar mu nemi ainihin wato sound, sai mu dan saka ko da na kararrawan ne kawai kai tsaye. Gashi yanzu yadda abun yake, yanzu ga subscribing nan an taba shi, kararrawa ta bayyana. Gashi an taba kararrawa, kararrawa ta girgida. To anan inda kararrawa ta fara karan nan, anan ya kamata mu sa ainihin sound ne anan wajen kamar haka. To anan sai mu je mu nemo, sai mu taba kan audio din nan, sai mu tafi kai tsaye inda muke da ainihin audio da zamu saka a kai. So yanzu muna da wani recording da muka dan yi kadan, sai mu shiga mu ga a ina yake. So bari mu duba folder na recording kamar haka. Yawwa, to ga recording da muka dan. Yawwa, to wannan ta biya bukata insha Allah rabbi. A kasance tare da Tekulmato TV domin ci gaba da kawo muku darussa masu ma'ana. A kai tsaye yanzu bari mu yi playing din shi mu ji. Wannan shine yadda ake hada subscribing button kenan. Kai tsaye bari mu sake playing din shi. Yawwa, to ga kararrawa ta bayyana. Yawwa, ga bot ya. So za mu iya dan karawa wannan bolin din shi kamar haka, saboda karan shi ya bada ma'ana sosai. To alhamdulillah. Duka yan uwa, anan muka kawo karshen wannan darasi na yadda ake hada subscribing button. Wannan darasi da muka koyar da ku, idan kun ji daɗi sai ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar kararrawar sanarwa, yadda idan muka dora wani sabon darasi za ku iya samun shi kai tsaye insha Allah rabbi. Masha Allah, mun gode. To zan so ku gafarce mu kaɗan, kasancewar mu nuna muku yadda ake ainihin idan an gama aiki yadda za ka je ka sauke shi ba a kai tsaye. Yanzu kamar yadda kuke gani gashi mun gama aikin shi, za mu taɓa wani ɗan alaman kifiya haka. Gashi mun mai da shi gefe, sai mu sake taɓa kanshi kamar haka, sai mu taɓa wannan alama ta share ɗin. Gashi kai tsaye, sai mu yi exporting anan. Kamar yadda kuke gani yanzu mun yi exporting na shi kenan. Yawwa,
to wannan shine karshen darasin mu kenan, insha Allahu Rabbi sai mu tara da ku a karo na gaba. Kasance tare da ku, masha Allah.